Baba, waccan ba Binta bace ba? Ita ce gidan Malam Audu ba? Ita ce kwarai da gaske. To amma me yasa yanzu bace aure ba? To, ka san lamarin yadda yake. Mu je karka ne tambaye ta. A yi haka. Mu je. A yi haka. Ta so mu je. To yayi. Ha. Binta? A'a, Tanimu yaushe a gari? Kinga. Ba na san ana ce man Tanimu nan. An daina ce man tunda na bar garin nan aka daina kira na Tanimu. Kwarai. To, Yanzu dai da aka ta ba ma wannan ba. Shin shi zaki aure? sai lokaci yayi. Yanzu Binta a ce har yanzu baki aure ba. Mubara yayi aure. Aminu Tuji yayi aure. A daɗa. Kawace Asiya da ita da Maraliya ina can aka kira ni ta waya aka ce mu an masa aure. Amma ke kin zo gashi ne sai su haki har yanzu baki aure ba. A aboki gada anan ta bincike lamarin nan ni ba sa kana yawan magana wallahi. Ke uban me hana kin aure? Wani nake jira, ya ma alƙawari tun ina ƙarama ya ce zai aure ni. Amma wannan ya ci ware ni ma. Ke yanzu har kina biyan ma irin waɗannan sakarkarin mutane, jakunan mutane, wawanyin mutane, kina biyan su da irin wannan maganganun. Kina mutum ki ce ki jira shi. Wani sakare ne? To ai babanka ne. Babana? To ƙarya kike babana ma ta huɗa gare shi. Babu yanda za a iya ƙara aure. To ya ce cikin su wadda ta fi tsufa ita zai saka aure. Uwatawa! Sai na shigo cikin